Littafin karuwace, littafi na biyar. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincin sa kara tabbata ga annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Ma saurare na, idan ba ku manta ba, a littafi na hudu mun tsaya ne a daidai inda so mama mikewa ta yi a hankali tana tafiya mai nutsuwa da ido kawai. Mama ta bita tana kisima abubuwa a ranta wadda ba mu san menene ba. Nake cewa to mu shige littafi na biyar kai tsaye don jin yadda za ta kaya. Ba kowa a falon, don haka kai tsaye ta wuce bedroom ɗinsa. Yana kwance a tsakiyar gadonsa ya yi rubda ciki sai murkutsutsu yake yi. Da sauri ta karasa kan gadon, a ruɗe take tambayar shi me ke damun sa. Jin muryar Zubaida ya sa shi dagowa da kyar yana kallonta. Kara rike shi ta yi, ta ci gaba da tambayar. Arman bai iya amsa mata ba, illa bakinsa da ya saka cikin nata yana sha. Zubaida ma gagara hakuri ta yi, ta biye masa suka lula ta wata duniyar. Sai da ta ga Arman yana kokarin raba ta da kayan jikinta sannan ta dakatar da shi. Please ka bari, na kannan a gida muke kuma za a iya shigowa. Da kyar take maganar cikin sarkewar numfashi. Shi ma Arman da kyar ya iya tsaida kanshi ya koma gefe yana fidda numfashi. Sun kai minti 10 a haka, ba wanda ya ce kowa kana Arman ya tashi ya zauna yana kallonta. Baby, ke kika samun ciwon nan? Tun ɗazu ina ta kiran wayarki kin ki ɗagawa. Da kaɗan na mutu da bukatar ki. Sorry yayana, bana kusa da wayar ne. Yaushe kika zo? Ban daɗe da zuwa ba nake tambayar ka, ake ce min baka da lafiya, shine mama ta ce in zo na duba ka. Gyaɗa kai kawai yayi. Bari in tafi kar su ga shiru ban dawo ba. To baby, yanzu sai yaushe za mu haɗu layi? Ya faɗa yana langwaɓe kai. Murmushi Zubaida ta yi. Za mu yi magana anjima. Ko sai la'asar likis ta koma gida da kayan tsarabar da mama ta bata. Wannan kenan. Gidan Yazid kuwa kullum ba ci gaba sai abin da ya karu. Da zarar Zara ta gama aikinta za ta shige ɗaki ta yi tagumi tana tunani. Kusan kullum a cikin kuka take. Ta rasa yadda za ta yi ranta ta ji daɗi gashi ta rasa wanda za ta faɗa wa damuwarta, duk da ta rame ta yi baki. A ɓangaren Yazid kullum yana cikin damuwa domin wata jarabar sha'awa ce ke damunsa. Ya rasa yadda zai yi, kansa duk ya rame ya yi baki, amma ya yanke shawara ɗaya kawai. Zai sami mami da maganar kara aure. Wannan kenan. Tana sanye cikin ɗinkin riga da siket na atamfa. Ya yi bala'in kamata, gashi ya yi mata kyau sosai. Ta sha ɗaurin ɗan kwali mai step by step, ko mayafi babu a jikinta. Taku take mai cike da ɗaukar hankalin duk jikinta. Shakin yake yi. Yana zaune cikin mota ya zuba mata mayun idonsa ko kiftawa babu. Kyakkyawan saurayi ne ajin farko, amma ba fari bane, sannan ba za a sa shi a sahun bakake ba. Har ta shigo cikin motar bai ma san ta shigo ba, sai da ta hura masa iskar bakinta ya yi saurin lumshe ido. OMG, baby na zaki kashe ni da salanki. Murmushi Fauzi ta yi tana kada ido. Zuba ma halittar kirjinta ido ya yi, kamar rayuwar shi tana makale a gurin. Darling, wai me kake kallo haka ne? Shafa kirjinta ya yi. Baby, wannan nake kallo. Baby, ina son su. Ki bani in sha man. Turo baki Fauzi ta yi tana janye hannun shi. Ni kam ba kwanan nan kace za ka faɗa ma abbanka ya turo ba? Kawai ka bari sai mun yi aure. Baby, ba zan iya kaiwa lokacin ban sha ba. Mutuwa zan yi, please. Zaro ido Fauzi ta yi jin ya ambaci mutuwa. Ba za ka mutu ba, in dai akan wannan ne zan baka, amma daga yau sai mun yi aure. Nabil bai iya magana ba, illa cafke bakinta da ya tura hannunsa cikin rigarta yana matsa mata bakin nononta. Fauzi duk ta ruɗe, sai kara kankame Nabil
Amin, Fauzi duk ta rude sai kara bankara ma Nabil kirji take sai da ya ga tana neman shige masa kafin ya fidda bakinsa daga kan lips ɗinta ya ja gefe matsawa gurin shi ta yi ta fara kokarin maida hannun shi kan na shanunta makale hannun yayi ta baya hakan ya sa ta kasa ɗagawa hawaye Fauzi ta fara yi tana goga bos ɗinta jikin Nabil haɗe da wani irin numfashi rike fuskarta da duka hannayen shi yayi yana mata magana a hankali yana hura mata iska sun kai minti 10 haka kana ta ɗan dawo hayyacinta ta tsura masa ido baby irin wannan rudewa haka ya faɗa cikin zolaya yana kashe mata ido ɗaya don duk kirjinsa ta yi tana tura baki ba kai ne ba murmushi yayi yana lakace mata kumatu to baby ni zan wuce dan abba zai aike ni bank to sweetheart yanzu sai yaushe sai mun yi waya little sai kin bani lokaci saurayin mata sai kin bani lokaci sarauniyar mata murmushi ta yi tana ficewa daga motar tare da bazamo masa duwawuwa dan bugun so dan bugun duwawun Nabil yayi yana dan dariya baby ni kike ma haka ko zaki shigo hannuna ita ma dariyan ta yi tana mishi gwaliyo tare da daga masa hannu har ya fice daga motarsa daga gidan komawa ciki ta yi zuciyarsa cike da farin ciki don ta gama samun namiji tun da ta samu Nabil haka ita ma Farida da saurayinta Hisham kullum suna cikin lalubar juna dan ita abin nata har ya fi na Fauziya kaɗan ya hana ranan can ya shige ta don a falon baki suke tasu hirar wannan kenan bayan wata biyu abubuwa da dama sun faru da masu daɗi da marasa daɗi soyayya mai karfi ta shiga tsakanin Yazid da Zubaida da taimakon malamin momi don bata zauna haka ba Yazid ya gama susu cewa ya fita hayyacinsa ya koma ɗan gidan momi don sai yadda suka yi da shi hatta zuwa ofis wata rana sai momi sai ta takura mishi ya je don a gidan yake yini tun safe har sai dare abincinsa da komai nasa a gidan yake zubai da hankalinta kwance don ta gama samun Yazid ga kuɗi ko nawa take so ita da mominta za su samu a gurin Yazid Zara kam ko kallonta baya yi hatta da gaisuwarta baya amsawa kuma tun safe in ya fita sai 11 na dare wata rana 12 yake dawowa abokanan aikinsa su yi ta zuwa suna neman sa su ce baya zuwa gurin aiki ta rasa yadda za ta yi da abin a ranta yau dai ta yanke shawarar tambayarsa bayan ta gama aikinta da safe tana zaune a falo tana jiran fitowarsa riga da zani ne na atamfa a jikinta duk ta rame kamar ba zara'u yar gayu ba fitowa ya yi cikin shirinsa na fita ofis farar riga ne a jikinsa sai bikin trosa ya ratayo jakarsa bai ko kalli inda take ba ya zo zai wuce ina kwana ya yanzu cikin sanyin murya ta yi magana lafiya ya ce ya kai zai fice ya yanzu don Allah akwai maganar da nake so mu yi da kai bai juyo ba ya ce ina ji karki bata min lokaci sauri nake ya faɗa fuska a muntuke tashi ta yi ta iso har inda yake ya yanzu don Allah ina kake zuwa kwanan nan sai ka shirya kamar zaka tafi ofis kuma ba ofis din kake zuwa ba domin kusan kullum sai abokan aikinka sun zo neman ka su ce lafiya baka zuwa duk kwanan kinnan ka fice hayyacinka wai me yake faruwa ne in wata matsala ka shiga ka faɗa min in taya ka da addu'a tunda ni matarka ce wani mugun kallo yake binta da shi tunda ta fara maganar gaba ɗaya takaici ya cika shi wai ni yarinyar nan za ta tsare da tambaya haka kar ki kara kiran kanki a matsayar matata domin ba yadda zan yi na yi zaman aure da karuwa mai bin mazan titi kuma kada ki kara zuwar min da wata magana mai kama da wannan daga haka ya bi gefenta ya wuce ba abin da ke fita daga idon Zara sai hawaye zuciyarta wani irin zafi take mata ba abin da Yazid yake mata ya fi kona mata rai ba kamar ya kira ta da kalmar karuwa sai ta yi mai isarta kuka ta yi mai isarta ta shiga bedroom ɗinta ta yi bacci Yazid kwana yana fita
gidan mami ya wuce da maganganu fal a bakinsa, amma gabansa wani irin faduwa yake don bai san yadda mami za ta karbi lamarin ba. Da sallamarsa ya shiga falon, mami na zaune ta ci kwalliyarta tana karatun jarida. Da fara'a ta karbe shi suka gaisa, take tambayar shi Zara tana nan lafiya, ya ce mata. Shiru ne ya karatsa na 'yan sakanni. Yazid kansa yana kasa, ya rasa ta inda zai fara. Son lafiya kuwa, kamar akwai magana a bakinka. Dan shafa kansa yayi, gabansa na faduwa. Mami akwai. Okay, so go on, I'm listening to you. Dama mami ina son in miki magana ne akan mami. Ban san yadda zaki ɗauki maganar ba, amma dan Allah mami ki min uzuri. Sanyin jikin mami yayi. To ka faɗa mana, ina jinka. Mami dama so nake na kara aure. Lalle fa, mu je zuwa. Kada ku manta a littafin da muke mai suna karuwace, mu je zuwa. Kada kuma ku manta da marubuciyar taku wato Sadnaf. Nake cewa ni ko na dan Salma mai koyon karatu na karanto, nake cewa mu je. Tun da ya fara maganar mami take kallon sa ko kiftawa babu. Yazid, mami ta kira sunan shi cikin wani irin yanayi mai wuyar fassara. Kasa amsawa yayi, haka kuwa bai dago ba, kansa na kasa. Ka faɗa min da bakinka, kimanin wani lokaci zamanka da Zara ya ɗauka? Mami ta yi maganar cikin nutsuwa. Cikin sanyin jiki Yazid ya ce, wata 4 ne mami. To wata 4 wani irin abu ne Zara take maka wadda baka jin daɗi da zaka kara aure? Kara sauke kansa kasa yayi. Mami ba wani abin taimin ba, kuma ba abin da ya haɗa ni da ita. Hasali ma ita ta kawo min shawarar kara aure. Mami kallon shi take cikin tsananin mamaki. To me dalilinta na yin hakan? Mami dama mun je asibiti ne akan rashin lafiya da ta yi. Ina tunanin ko ciki ne. To bayan likitoci sun gama bincikensu sai suka ga ba ciki ba ne. Hasali ma tana da matsalar haifuwa. To shine ta zo min da maganar kara aure. To da fari ma ban yarda ba, sai da na ga ta damu sosai kafin na amince. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai mami take faɗa cikin ranta. Matsalar haifuwa Zara? Subhanallahi. Tashi ka je Yazid, zan neme ka. Daga haka ta tashi ta shige bedroom nata. Zagaye kawai take shiga a ɗakin. Ta ma rasa wani irin tunani za ta yi. Aure wata 4 a ce zai kara wani irin fassara duniya za ta mana. Jiki a ɗan sabule Yazid ya fita, sai ya ji duk bai kyauta ba, amma wani ɓangare na zuciyar shi yana kokarin dannewa. Yini guda ya kasa taɓuka komai a ofis ɗin, ya rasa abin da ke damunsa. Karfe 5 daidai ya kama hanyar gidansa. Bai ko je gidansu Zubaida ba. Parking yayi a parking lot ɗin gidan ya fito. Bai ko ɗauki jakar shi ba ya shiga. Kusan cin karo suka yi da Faruk da zai fito daga falon. Tsayawa kallonsa Faruk ya yi, ganin duk ya fice daga kamanninsa. Taɓe baki ya yi yana komawa ciki. Gurinka na zo, sai kuma madam take ce min baka dawo ba. Faruk ya yi maganar, idonsa na kan TV. Shi ma Yazid ɗin taɓe baki ya yi. Ka shigo ciki, ka gani dai yanzu na dawo. Daga haka ya haura sama. Faruk ya yi maganar, idonsa na kan TV. Shi ma Yazid ɗin taɓe baki ya yi. Ka shigo ciki, ka ganni tun da yanzu na dawo. Daga haka ya haura sama. Kofa Faruk ya yi, ya tashi ya bi bayan Yazid, ya zauna bakin gado. Ya same shi, shi ma ya zauna. Dama zuwa na yi maka sallama tun da kai baka neman mutane. Zan tafi Indiya ne gobe. An tura mu wani course mu 6, kuma wata 6 za mu yi. Taɓe baki Yazid ya yi. Oh, Allah ya taimaka. Murmushi Faruk ya yi na takaici. To na gode, ni zan wuce. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Faruk ya yi maganar yana miƙa wa Yazid hannu. Musabaha suka yi. Faruk ya juya zai fice, har ya kai bakin kofa ya ji ya ce Allah ya tsare. A cikin zuciyar shi ya amsa, ya fice yana jinjina hali irin na Yazid. Misalin karfe 8 na dare ya dawo daga masallaci. Shigowarsa kenan wayarsa ta fara ringin. Faduwa gabansa yayi, ganin sunan mani na yawo akan sikirin din. Da kyar ya iya daga wayar ya kara a kunnen shi. Ku zo kai da Zara yanzu, ina neman ku. Daga haka ta katse wayar.
ajiye wayar ya zauna bakin gado, ya rasa ma wani irin tunani zai yi. Can ya mike ya fita ya shiga ɗakin Zara. Ta yi shirin baccinta, tana zaune akan kujeran da ke ɗakin, ta jawo wani karamin glass table tana cin abinci. Kai zama ya yi bakin gadon yadda yake fesin na Zara tsaye da cin abincin, ta yi kanta a kasa. Haka kuma bata ɗago ta kalle shi ba. Muryar Yazid ta ji yana cewa, mami ta kira waya tana neman mu ni da ke yanzu, ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki. Duk abin da mami ta tambaye ki ce haka ne, kar ki yadda ki yi wani abu da za ta gane ba gaskiya ba ne abin da na faɗa mata. Yin hakan shine samun kwanciyar hankali a gare ki, rashin yin hakan kuma zai zama matsala a gare ki. Daga haka ya fice. Ba abin da kirjin Zara yake sai bugawa. To me wannan yake nufi? Ganin ba za ta samu amsa ba yasa ta shirya ta fita falo. Yana ganin ta ya fice, ta bi bayan shi suka kama hanyar gidan mami a mota. Wannan kenan, dukkan su kirjin su bugawa yake, barin ma Yazid da yake tsoron kar a tona mishi asiri. Da kyar ya iya sallama suka shiga cikin falon, kan kowa a kasa. Zama kowannen su yayi a kasa tare da gaishe da mama, tare da gaishe da momi. Zara mami ta ji ta kira sunanta, da kyar ta iya amsawa, tana jiran abin da zai biyo baya. Ci gaba mami ta yi, ke kika ba ma Yazid shawaran da ya kara aure sakamakon rashin haifuwa da baki samu ba? Wani mummunan yankewa gabanta yayi. Ta ɗago tana kallon mami. Mami, Zara ta faɗa cikin wani irin yanayi. Wannan kenan. Rasa amsar da za ta ba mami ta yi. Gaba ɗaya kanta ya gama kullewa. Amma taya zan faɗi abin da na san ba haka ba ne? Ni ban san da wannan maganar ba. Ba mu yi haka da shi ba. To ma me ya nawa in ya kara auren, tun da dama ba kula ne yake ba, ba shiga harkata yake ba? Zara, tambayar ki nake, kin min shiru. Mami ta katse ta daga zancen zucin da take. Daguwa ta yi ta kalli Yazid, wanda shi ma idansa a kanta yake, ko kiftawa babu. Wani irin kallo yake mata wanda ya yi matukar tsorata ta. Idansa ya sauya zuwa ja, fuskarsa ta rikide kamar horo. Haka take kallonsa. Da sauri ta yi kasa da kanta, muryarta na rawa ta ce, mami, wani abu ne ya doki zuciyar mami da Yazid wanda ni ma ban san me ba. Zara, kin tabbata haka ne? Tashi ku je, Allah ya muku albarka. Cikin wani irin yanayi suka bar mami, wanda ita kadai ta san yadda take ji a zuciyarta. A bakin gate din gidan ya ije Zara, ya juya kan motarsa. Ta fi minti 10 a gurin tsaye a gun, tana bin inda ya yi da ido. Zuciyarta na mata wani irin suya. Daga bisani ta shige ciki, wanka ta yi, ta saka doguwar riga, ta hau kan gadonta ta kwanta. Gagarar bacci ta yi, ta ma rasa wani irin tunani take yi. Me zuciyarta take saka mata? Idanta ne ya faɗa kan Alkur'ani. Nan take seed drawer nata wanda Yazid ya ijiye mata bayan ya gama mata cin mutunci, wai bata ma san yanda za ta yi da shi ba, tunda bata san komai cikin addinin ta ba. Sallar ma kawai yi take don ta ga ana yi. Ta kai awa 2 tana karatu, sannan ta ji zuciyarta ta yi sawai. Lokaci ɗaya ta ji duk wani tarkace ya fita daga zuciyarta. Rufe Kur'anin ta yi, ta kwanta. Bata fi minti 5 ba, bacci ya ɗauke ta. Wannan kenan. Kamar a mafarki take hango motar Yazid na yawo cikin layinsu. Suna cikin motar, ita da Arman suna cakwalar junansu. Saurin zame jikinta daga nashi ta yi, ta gyara rigarta da hijab ɗinta. Baby, me hakan? Cikin sarkewar murya ya faɗa. Zara gaba ɗaya ta gama tsorata, duk ta rikice. Kaga dare yayi, kaga kada a ga yanzu ban dawo ba, gidanmu su zarge wani abu. Please mana baby, kin san gobe zan yi tafiya, kuma wallahi a bukace nake, don Allah ki bari, ko rol ɗaya ne mu yi a motar nan. Ya kare shi maganar yana kara motsa ta. Don Allah ka yi hakuri ya Arman, kaga momi za ta zargi wani abu in dai ban koma gida yanzu ba, amma na maka alkawari gobe kafin flight ɗinku ya tashi za mu yi, ko a airport ne
kin min alkawari? Nayi. To yanzu ki ban in yanzu ki dan to yanzu ki ban in dan sha ko kaɗan ne, wallahi ji nake kamar na mutu da bukatar ki. Bata yi musu ba bata yi musu ba ko, don ita ma Yazid ne kawai zai taka mata burki, amma da sai sun yi ko sau uku ne kafin ya ja motarsa ya tafi. Don Zubaida ba ta hakuri da ɗaya, bes ne a jikinta, don haka ta zane hannunta saukarta ƙasa. Jikin Arman har tsuma yake, bananarsa na tashi tim ɗin da ya ga bos ɗin Zubaida na leko shi. Ita da kanta ta haɗe bakinsu guji ɗaya, ta ɗaura duka hannayensa akan bos ɗinta yana shafa mata su. Hannunta ta sa cikin wandonsa ta fara wasa da wanda tuni ta gama mekewa. A hankali ya zame bakinsa daga nata ya mayar kan ɗaya bos ɗinta, yana masa wani irin lasa. Sai da suka yi kusan minti 20 haka da kyar Zubaida ta tsayar da Arman. Sallama suka yi ya tafi akan gobe around 10 za su haɗu. Ido hudu suka yi da Yazid da ke tsaye a tsakiyar gidansu yana kaiwa da komowa. Wani irin faduwa gabanta yayi wanda tun da take bata taba yi ba. Fuskarsa a matukar haɗe ya fara takowa inda take. Ido cikin ido suke kallon juna, yayin da zuciyar Zubaida take disco. Daga ina kike? Tun ɗazu na zo ina jiran ki. Momi ta ce kin shiga makota karɓo abu, kuma ina ta kiran wayarki no ansa. Cikin bacin rai yake maganar. Wani ɓoyayyen ajiyar zuciya Zubaida ta sauke. Allah sarki yayana, don Allah ka yi hakuri, wallahi na shiga gidan anti Bilki ne ina kara mata sikiyu, amma don Allah ka yi hakuri. Ta gama maganar tana haɗa hannunta guri ɗaya. Murmushi Yazid yayi, yana jin daɗi a ransa, ya samu mai ilimin addini. Wani guri kika yi mata yau? Rufe fuskar ta da hijab ɗinta ta yi. Jauzin. Lallai har wannan kin sani? To zo mu je ki koya min. Kokarin rike hannunta yayi, ta yi sauri matsawa baya tare da juya kanta gefe. Zan yi maganin wannan kunyar taki very soon. Da mun yi aure ke za ki rinka min wanka, ni ma na miki. Mu kwanta kuma tare. Ya kare shi maganar yana kashe mata idon ɗaya. Wayyo Allah, wallahi ni kam ya Yazid bana so. Juyawa yayi ya shige falon yana dariya kasa kasa. Ita ma bin bayan shi tayi, tana hamdala a ranta da bai ganta ba. Zama yayi akan sofa, ita ma ta zauna dan nesa da shi. Baby, yau na zo miki da wani babban albishir. Da gaske ya Yazid? Faɗa min na ji. Cikin zakuwa ta yi maganar. Zan faɗa miki, amma sai kin min alkawari ɗaya. To faɗa na ji. Zan maka in dai bai kaucewa shari'a ba. Wani irin daɗi Yazid ya ji a ransa. Kin min alkawarin ranar mu ta farko cikin gidanmu, duk abin da na saki ko na ce ki min, za ki min ba gardama? Ni ko na ce aikin gama samu in dai Zubaida. Amin. Ni ko dan Salma na ce amin. Kimin alkawarin ranar mu ta farko cikin gidanmu, duk abin da na saki ko na ce kimin, za ki min ba gardama. Ni ko dan Salma na ce ai in dai ita ne ka samu, in dai Zubaida ne me za ta gagara a gujin wannan yar barin shiru. Murmushi ta yi don ta gane inda ya dosa. Insha Allahu zan yi. To kawo kunnenki in faɗa miki albishir ɗin. Ni kam ka faɗa min haka. Ki faɗa wa Momi cewa a cikin weekend ɗin nan za a kawo kuɗin aurenki, wanda ni ne mijinki. Zubaida jiki kamar ta kurma ihu ta yi tsalle don murna. Rufe fuska ta yi. Kai amma na yi murna ya Yazid. Ta yi magana cike da kunya. Sai 11 Zubaida ta raka shi ya shiga motarsa ya yi gidansa. Washe gari da safe take faɗa wa mominta murna, a gurinta ba a magana. Haka ma dadinta. Tun daga lokacin kuwa suka fara shiri na tarbar baki. Misalin 9:30 Zubaida ta shirya ta cewa Momi za su je gidan kawarta ta haifu. A can hotel ɗin ta sa meshi don Arman ya daɗe da tafiya, don zumuɗi zai kwanta da amarya. Kiran shi ta yi a waya ya fito ya shiga da ita. Ko zama ba su yi ba ya fara kisin ɗinta kamar zai cinye ta. Haka Zubaida ma ta zage tana
accepting tare da tura mai requesting. Sai da suka gama wannan kana suka cire kayan jikinsu. Arman ya luntsuma lumbun Zubaida mai cike da kayan morewa. Sai da suka yi sau 5 kowannensu ya san ya gama gamsuwa, sannan suka hakura da juna. Baby yau da kyar abin ya shiga, kin matse da yawa. Ji na yi kamar na yi sabon aure. Kai dai fita suka yi, ya sauke ta a bakin titi, ya shiga a daidaita ta shiga a daidaita sai shi kuma ya wuce airport. Mami da kanta ta je ta faɗa ma yayarta maganar auren da Yazid zai kara. Sista kawai a bar su tunda a tsakanin su suka ga hakan ya dace. Kin san mata da miji sai Allah, in kace zaka shiga tsakanin su wani zubin kunya za su baka. Sai dai mu yi ta musu addu'a. Ba daɗewa mami ta yi ba ta koma gida. Da daddare ta je gidan yayan baban Yazid ta faɗa masa abin da ke faruwa akan su je kai kuɗin aure. Fatan alkhairi kawai ya yi musu, ya ce gobe insha Allahu za su je tare da abokanansa biyu. Washe gari gidan su Zubaida kamar ranar ake ɗaura aure, don sai shirye-shirye suke na tarbar baki. Karfe 8 na dare kuwa sai ga su sun zo cikin wasu manyan motoci na kwaɗawa sa ko daga motocin sun san Zubaida gidan da akwai zata. Mota ɗaya mutanen a ciki, mota ɗaya kuma akwatuna ne guda 12 na sakun rana. Cikin mutane dadi da wasu abokansa suka karɓe su. Aka haɗa kuɗin aure tare da yanke rana nan da wata ɗaya. To ba su wani jima ba suka tafi bayan sun ɗan taɓa kayan sha da aka kawo musu. Murna a gurin momi kan ba a magana. Duk wanda ya zo sai ta nuna mishi kayan da aka kawo musu, tsada duk ba na yarwa. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Tun daga ranar momi ta sa aka ɗauko mai gyaran amarya daga Sudan take gyara Zubaida. A ɓangaren ango kam shirye-shirye yake ba wasa, don duk abokansa ba wanda bai sani ba. Sai Faruk suma sosai abokan suka zage gurin nuna mai gatansa. Ana saura sati ɗaya biki, aka kai lefe da kuɗin sadaki miliyan 1, kiɗin mota 2, akwatuna guda 24 cike da kayayyaki masu tsada. Wasu kayan ma sai zuba su kawai ake yi a mota aka kawo su, tsabar akwatunan sun cika. Kar ku so ku ga hauka gun momi. Yarta mai farin jini, yarta mai kashin arziki. Bakin ciki kamar ya kashe mama da ta gano Yazid Zubaida za ta aura, wanda ta ma Fauzi kwaɗayin shi take burin ya zama sirikinta tun kan ya auri Zara. Kwafa ta yi ta bar gurin kayan, ita ma so son za a kawo ƙugin auren 'ya'yanta. Mami kan ba wanda ta gayyata a cikin 'yan uwanta ko 'yan uwan baban Yazid. Sai dai kawai ta ga ana zuwa yin shirin biki, wasu don Allah wasu don gulma. Ranar Yazid ya koma gida a gajiye. Da daddare ya samu Zara na zaune a ɗakinta ita kaɗai. Gwanin tausayi, wani dariya ne ya zo ma Yazid, amma ya haɗiye ta gaba ɗaya. Sai kin fi haka shiga kunci ma, ya faɗa ransa yana karasowa cikin ɗakin. Zama ya yi bakin gadon, bai ko kalli inda take ba, ya fara magana.